shine dan mulki, ya kware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci. Akan wannan tsumokaran a shi na dinga talla uban gudu ka cewa da aka saci koyi. Don kuɗin da suke cikin wannan jaka sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗa ɗiyan budurwa da kuma ƙoshashen jari. Waka ka shakka ga ni ga ka daure ka shakka ko kashewa. Ni ce ma an ni za ni wasa in ni keto in yi wasa tashi ki take wada mijinki. Ai Allah nake in kashe buban nan huta. Wannan shine Dakare, yayi farautar har yau ya gaza samun buba. Ina buba yake? Labai ta tafi birni. Birni a ina? Birni ai girma gare ta. Sarari yi masa tsage irin na goburawa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai. Ya zango. Shine ya tumun naka? Allah ya sauke bi da zo baba. Fasara. Blind man. Da yare na. Fakahu. Yawwa. Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan bukatar kanta. Arziki ka sani kiran yalo tufa ne. Tsai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu. Da cin abincin ka tashi mu shiga daga ciki. Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba. Ko Bauchi bai je ma. Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi. Wai buba ne kyakkyawa. Gata nan, gata nan, gata nan. Mijina ya da. Dama kina da miji ne? Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai. Soja? Wayo! Bultai, doro, baga. Bayan kwana biyu za mu haɗu da wani sai kai ba wanda zai sani. Ko alaina ba za mu haɗu ba, ko alaina ba za mu haɗu ba. Amma ka tabbata ka yayyafa mai. Naija Delta zan yayyafa mata. Wannan ta yi baki. Kwalta ce akai. Kaman ba ta yi ba. Tabara ce. Ya an ka kalla an ka za da bindiga bura ta yi. Suna na Hosta, ba na kisa. An ce na gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun bani. Ya wallahi Allah ya isa. Allah ya kara. Wala ina. Buba in ka ci hannuna. Me ya kawo ka gidan nan? Tsautsayi da ƙaran kwana da ajali. Hobi! Jahil! Jahil! Me sunan ka dai? Dambi. Kuma dambe. Dan bulki kenan. Gaji wai dan bulki ka ce wani kadangare. Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa. Yawwa abin tambayar kenan. Mai guga? Sannan mai guga. Kunni bala'i ne ga TV ga fanka. Ras alai. Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri ye. Wallahi ladi ba yi bane. Wannan san ka. Ina. Kai barawo ne. Ba ɓarawo ba ne. Da kare na magana. Bibi. Ba masana. Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai Ba masana ga ce ma. Bibi. Wasu irin mutane. Wallahi. Buba. Kai. Kwance ma ka faɗa ma. Ina da bukatar madara gwangwani 3 saboda zan sha ɗaya yanzu zan sha ɗaya da rana zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da bukatar indomi da kwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Da'iri.